kai tsoron mata gare ka in kana su sai ta sai ta in kana so sai ka furta kai tsoron mata gare ka in kana so sai ka furta yarinya kyakkyawa amma za ka baita ba ka iyawa to ni zan mabaita ba da kyakkyawa har za ka ganta kan je gabanta bar jin tsoronta ka ja hankalinta ai so zuciyar so a bar kan da ka je gidan so kawai kan gidanke tufafi ka sa so da ɗinkin ka barke a kan shi a keke da ka ji an ce kai ne za ka ganta ani kwarjininta ta ce na je wurin ta da ta waiwaye ni zan ji zuciyata da nanani dan Allah ta ne mun ka je ka bar ni zan yaudare ta to ai ga ta nan ma hanya ta zuwa kalle ta babu dama tana rangadawa da ta zo ta koma tana dinditawa ta kowa ina jinjinawa da zan taimakonta karama yana zazzabi ne a yanzu magani ma muke zo mu da za ki zo mu je ma ke ma kan ki gane ki na mata ne na dai da ki gane da ki kan madanta da gaske da ke yin shafa wani ne da gaske na samun gafa a yau ne na warke